Wanda mimbarin ba inda zan zo da tallata maka wani bane, in kira maka sunan wani bane. Kai ma kana da naka, ni ma ina da nawa, dukkan mu muna da namu. Nan gurin kuma abu ɗaya ne ya hada mu shi da Qur'ani. Dan me fa zan ci amanan mimbari na, dan ina da nawa in zo ina tallatawa a gaban ka. Alhali wanda nake kushewa ma wata ubanka ne ko wanka ne ko dan uwanka ne ko kaza ɗinka ne. Menene amana ce ta mimbari? Nan gurin abin da Allah ya aiko ni zan ga ya kunka ne. In mutum ya baka shine naka, in ya hada ka komai shan sa ba naka bane. Wannan munafurci ne. Masifa ce a cikin al'umma. Wallahi duk mutumin kirki ba zai so wani a cikin a harkar shugabanci ba sai wanda yake gani shine nagari. Ko da haka muke so Allah kai ka fi mu sanin wa zai zo ya gyara mana kasar nan a irin halin da muke cikin halin ni ya ubangiji. Allah ka kawo mana shi ya ubangiji. Ya ubangiji ko da ba nawa bane, in dai shine mai gyara kasa, Allah ka kawar da nawa ka kawo naka mai kyau ya ubangiji. Ya Allah ko da ba naka bane, in dai na wa'ancan shine mai kyau, Allah ka kawar da naka ka kawo na wa'ancan ya ubangiji. Ya Allah da nawa da naku idan ba shine zai gyara kasar nan ba, Allah ka hana nawa da naku ka kawo na wa'ancan ya gyara kasar ya ubangiji. Me yasa ba za mu yi irin wannan addu'an ba? Kowa ba yana da gwaninsa ba? Ina da gwanina, kana da naka. Ka je ka yi yaƙi kan naka, gwaninka ya ci. Ni ma da je na yi yaƙi kan nawa ya ci. In faɗi kyawun nawa, ka faɗi kyawun naka. Kan na faɗi munin naka, kar ka faɗi munin nawa. In yi addu'a da zuciya mai kyau, ce ko nawa, ya Allah duk yadda nake son nawa da nake gani, Allah ka kada shi ba shi ne alheri ba. Kai ma ka je kai wannan addu'a, inda gaske muke za mu gyara ƙasar nan, amma ƙarya muke, son duniya muke. In utu min haradu wa in lam yutu min idahum yaskaduna. In mutun ya baka shine naka, in ya hada ka komai shan sa ba naka bane. Wannan munafurci ne. Masifa ce a cikin al'umma. Wallahi duk mutumin kirki ba zai so wani a cikin a harkar shugabanci ba sai wanda yake gani shine nagari. Kuma in kana da kirki, ganin da kake nagari a koye ne, gaibi ne, baka sani ba, Allah ne ya sani. Ka faɗa ka ce ya Allah inna wa fitina ne al'umma, Allah karka bashi mulki. Ka je ka yi irin wannan addu'a, kai ba ka je ka yi, ni ma na je na yi, su ma su je su, duk mu haɗu mu yi wannan addu'a. Idan mun yi da zuciya mai kyau, halin da ƙasar nan take ciki, duk wanda ya san halin da ake ciki a wannan ƙasar, wallahi harkar shugabanci zai tada hankalinsa. Mummunan nufi ake shirya wa talakawan ƙasar nan ya wuce duk inda kake zamani. Ya wuce yanzu ina zakin wancan, kana zakin wancan, kana zakin wancan. Ya kai ne mu haɗa kai mu yi ta yin addu'a, Allah ko ina mai kyau yake, Allah ka kawo mana shi. Amma sakarci yan siyasa ba za su bari a zauna lafiya ba, sai sun haɗa ɗan gida ɗaya da gida ɗaya, malami da malami, uwa da uba, ɗa da ɗa, sai an haɗa an yi ta rigima, saboda haka shine suke jin riba. Kuma kai da kake yabon su, gobe in baka yabe su ba zagin ka za su. Wa'annan kazaman yan siyasa masu kirkin mutum nawa ne? Ɗan kaɗan ne. Buyan bukatar su suke so su yi da kai. Kar ka kuskura ka tsaya ka zubar da imaninka, ka rasa lahirarka akan duniya tamanan kalilan da ba ta da amfani. Mu yi addu'a ya ƴan uwa, Allah yana gani, mu kaskantar da kai, mu yi kuka, mu karanta Qur'ani. Halin da muke ci a wannan kasar ya wuce duk inda kake tsammani. Duk wanda ya san halin da kasar nan take ciki, wallahi tallahi bacci ba sai ya sha magani bai sa'a ba. Muna maganar good governance, muna maganar good leaders, muna maganar leadership mai kyau, amma an zo an sa mana hayaniya a jiki. Allah ka kawo mana shugabanni na gari, ba sai wanda muka sani ba ya Allah. Ya Allah, ba fa wanda muke sani muke gaya maka ba, in mun yi haka mun yi mutunci. Ya Allah, wanda kai kasan shi ne mai kyau, wanda ya cancanta ya ubangiji, ko wanda muka sani nan, ko wanda muka sani nan, duka kawar da su ya ubangiji. In ba su ne alkhairi ba, ka kawo mana wanda shi ne alkhairi a kasar mu, a garin mu, a jihar mu ya ubangiji. Wannan ita ce amana da zaka yi wa al'ummarka. Wanda mimbarin ba inda zan zo da tallata maka wani bane, in kira maka sunan wani bane. Kai ma kana da naka, ni ma ina da nawa, dukkan mu muna da namu. Nan gurin kuma abu ɗaya ne ya hada mu shi da Qur'ani. Dan me fa zan ci amanan mimbari na, dan ina da nawa in zo ina tallatawa a gaban ka. Alhali wanda nake kushewa ma wata ubanka ne ko wanka ne ko dan uwanka ne ko kaza ɗinka ne. Menene amana ce ta mimbari? Nan gurin abin da Allah ya aiko ni zan ga ya kunka ne. Ba zan fita na je na yi ra'ayina ba. Ƴan uwa, ƙasar nan tana cikin masifa. Tana buƙatar addu'ar ku ya ƴan uwa. Muna cikin tashin hankali ya ƴan uwa wannan ƙasar. Ubangiji ka zaba mana nagari. Allah ka zaba mana nagari. Allah ka tausaya mana. Nagarin sai ya zo sai ka rasa ya me ke faruwa. Duka wannan al'amuran ya tafe mu, ya dace mu binciki kawunan mu ne a yanzu. Ba mu ke aibanta junan mu ba. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina. Yan uwa, mu yi wannan addu'a, muna tawassuli ga Ubangiji da ayyukan mu nagari. Allah ka ba mu nagari, ba wanda ni nake so kai kake so ba. Allah ka ba mu wanda zai gyara al'umman nan, za a samu canjin al'umma, canjin gyara a wannan al'umman ta hannunsa. Allah ka ba mu shi ya Ubangiji. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Qumu ila salatikum wa sawsufakum yarhamukumullah.